Na'am. Alhaji Ali ka shigo late. Na kake tun da zuni. Abin da yake ba, ai ko bayani ne ai. Ka gane ko? Ina ganda yawa shigo da sauri na baka lokaci mai so. Ai ba sai abin da ya sa yanzu na shigo ba, ni ban so in shigo ba, dan ni a rayuwa na ban taba irin wannan maganan ba in ba yau ba. Iko Allah. To tsaya mu yi maka magana. Amma na'am. Magana Allah ta malam. To da farko dai ina kyauta zaton malam kamar yana da ɗan matsala a yaren larabci da sanin yaren larabci. Na'am, kamar yadda kake da shi kai ma. To bari in maka bayani sai a fahimci na wanda naka. Yawwa. Yawwa, na san ka san jumla khabariya da jumla insha'iyya. Na'am. Me jumla khabariya idan malam ya sani? Ai yanzu bayani kake mana tun da yanzu kana koya min larabci, idan ka faɗa sai in gaya maka. Alhaji Ali. To bari in gaya maka, a Qur'ani Ubangiji madaukakin sarki ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi bakkata mubarakan wa hudan lil-alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina. Me ake nufi da waman da kalahu kana amina in malam ya sani? Wanda ya shige ta yana nan cikin aminci. Ka fassara da labari kenan. Wanda ya shiga ya zama amintacce kafin shigan ko bayan shigan? In ya shiga mana. To ba haka jumlar take ba. Jumla ce khabariya amma insha'i ake nufi. Waman da kalahu fa aminu. Wanda ya shiga ku kyale shi. A'a, ai shigar ita ce zai ba shi amincin ai. Shi wani magana ga ai su da su sa shi cikin aljannan. Ai ba wai in ya shiga bane, ai a yanzu ne suka ce nukilat ila jannatil adni ruhuhu. To bari ba da misali na biyu, ila ma zai daɗa ganewa. Bari ba da misali na biyu. A'a, ai ba misali zaka bani ba, yanzu kai ka fassara ne ma'anar nukilat ila jannatil adni ruhuhu. To shikenan an kai, shin alkiyama ta tashi ne ma tukuna? A wajen su sun ya riga ya tashi dan sun riga sun yanke hukunci. Suka ce nukilat ila jannatil adni. A'a, ai dai kai ka ce ba ku fahimta ba. Ka ji ba? Abin da suka yi baka fahimta ba. Nukilat ila minti daya abin nan. Minti daya ina minti daya tukun. Ba ni minti daya mana. Yau ake shiga aljanna. Nukilat ake shiga aljanna. In an tashi alkiyama ko kafin a tashe ta. A'a, ai abin da yake akwai shi a wajen ku, ai an riga an yi tashin alkiyaman har sun sa shi aljanna. Shi suka ce nukilat ila jannatil adni ruhuhu. An yi tashin alkiyama kuma ga ma a duniya. An yi tashin alkiyama kuma ga ma a duniya. Akan tunda ba a tashi alkiyama ba a yi tashin alkiyaman ba. Ka ji lafazin nukilat ila jannatil adni ruhuhu. Allah ya wannan jumla ce khabariya wal muradu biha al insha.